yanzu ne rafi yake ka gane ta nan ita wai za mu sayan wai yanzu me ba biskit ba kai bangi su wallahi ya nace da Allah bangi su wannan nika gani TikTok wallahi shi na nace da Allah shi na ke tsaya gudun ware mai magana da Allah na nace da Allah shi na nika gani TikTok wallahi assalamu alaikum babban yaya bangi waɗanyi hoto waɗanyi kote da ita to bazi ni kai tsani zan fara da shi wallahi kai haba ni zan fara da shi ni zan fara da shi wallahi ku ya kuri haba ta shi kai ni zan fara da shi wallahi wa zai fara ni zan fara da shi ni zan fara kai doka ya sai na ji ma wallahi a karkatake mana haka yawa a ke da haka ka ya isa haka nan do Allah to kai muna Hey, what happened?